ya kaki dubun salati a kun safiyayyen annaba mai girman daraja da baiwa da arzikinsa yana shakkuwa sirrin kun fa ya kuno dinnan da shi ka daga ka azaga kowa ma'aiki mai girman mukamin da masu isa ba su tadda shi ba ba na yin bege in kare idan har ban saka jiyari ba kudubul maktum shehu tijjani na gaishe ka ba zan shiru ba gausul a'azam shehu barhama iyasi mai kyau da duba kun rike annabi kun rabauta wanda ya bi ku ba zai tsiya ba sannu gwanina mai gidana murabbina kai ne ubana sharif sani jikan ma'aiki alamun can kaunar nabina wanda ya bi ka da gaskasiti shi zai sadu da annabina wanda ya barka ya juya baya wallahi ba zai taba arziki ba salamu alaika uban halitta mai girma kairar anami annabi kai Allah ya zaba ya haɗewa dukkan mukami ya mai matsayi mai karamci a anbiya kai ne imami ya mai alfarma cikakke irin ka ilahu ba za yi ba waye mai hannu na kujira idan ba kai ba ubangidana rana za ta bace ka dawo da ranar ta kyama mallaki na kai ka kirayi wata ya sauko ya tsage dan ka farin ciki na annabi kai